matakai daban-daban musamman a matakin wato kujerar gwamnan jihar Kano, inda muke gayyato su ɗaya bayan ɗaya domin su baje kola hajjarsu, musamman su tallata manufofinsu ta yadda al'umma za su duba waɗannan manufofi su ga sun yi daidai da irin ci gaban da suke da bukata domin a samu shugabanci na gari. Suna na Zahraddeen Manir Jawoji, kuma muna tare da abokin aiki Nura Abubakar Musa. Nura, ya al'amura? To masha Allah, kamar yadda masu kallon mu suka ji mu da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP Salihu Tanko ya kasai Dawisun Kana, wato kuma yau mun garzaya jam'iyyar wato SDP mai alamar doki, inda wanda Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa yake takara a wannan jam'iyyar. Honorable, muna maka barka da zuwa cikin shirin ga fili ga mai doki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To bisa al'adar shirin zamu baka dama domin al'ummar da suke ta kokarin bibiyar musamman 'yan takarkari da suka fito a matakai daban-daban a jam'iyyu daban-daban su ji tarihin rayuwa musamman a wannan lokaci. To tarihin rayuwa ta, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kama wannan lokaci, da fatan abinda za mu faɗa Allah ya sa ya zama mai amfani ga al'ummarmu na jihar Kano, ya zama mai amfani gare mu da addininmu. To kamar yadda ka nemi sanin tarihin rayuwa, lokaci ba zai bani lokaci da zan iya ma zan yi shi kamar a takaice saboda in shiga filin. Na farko dai suna na Bala Muhammad Gwagwarwa, kuma an haife ni a nan Gwagwarwa, kuma na yi karatu na primary, na yi secondary, na yi tertiary institutions din, kuma na shiga al'amura na harkokin siyasa bayan wannan, tunda ban yi aiki a ko'ina ba. Daga nan na shiga harkokin siyasa ta jikin mahaifina, wanda mahaifina mutumin PRP ne, mutumin Malam Aminu Kano ne, mutumin late Mahmud Abubakar Rimi ne, ma'aikaci ne na reka. Don haka duk inda za shi akan al'amuran siyasa na rika binsa, duk abin da za a yi nake yi. To alhamdulillah, sanda aka zo jamhuriya ta bizance, sanda late Mahmud Abubakar yake gwamnan jihar Kano, sanda ya fita daga cikin PRP zai takara a NPP sorry. A wannan lokaci ita ce jam'iyyar Zik, Nnamdi Azikiwe, wanda aka nemi takara kai a lokacin na karmi na nemi takara na House of Reps, wanda muka tsaya takara, Allah ji kare, tare da su Bala Sharaɗa yana shugaban matasa na jam'iyyar da dai sauransu, da wannan dan mai kwaru shi ma yana daga cikin wanda muka yi takara. To ni ne karami a ciki. To tun daga lokacin na yi development din sha'awa na siyasa, amma tun farkon wato karatuna da na fita so, Allah ya sani soja nake so. Saboda ni na fi son duk inda ake wato yake da wahala, to ni na fi son tunkarar nan. Duk inda aka ce nan ai da wahala, abin yaƙi ci, to na fi son in shiga nan. To alhamdulillah, na fito bayan duk abubuwa sun tafi a PRP, an yi juyin mulki, an dawo an shiga kuma jamhuriya ta uku kenan zance ko, wanda aka fara sojoji na wani lokaci suka dakatar, aka fito da jam'iyyu guda biyu, ni national ne, aka fito da SDP da NRC. To a wani lokaci ina karami na, tunda mu ne agents na jam'iyyar PRP ake yi, to da haka anan na developing interest, kuma na ci gaba da abubuwa. To da jam'iyyar SDP da NRC suka zo, na zama sakatare na mazaɓa, a sakatare na local government sorry, na jam'iyyar. Aka dawo wajen maganar takara, na zama dan takararta na shugaban karamar hukuma, wanda kuma Allah cikin ikonsa, sannan Nasarawa da Fage tana haɗi, ka dubi girmanta, kuma ko aure ban da shi.
a wancan a wani lokacin kuma ko ban da shi to inda zaka san saboda ra'ayi na tsaya takara a primary election tukuna Allah ya bani nasara. Aka zo secondary election muka tsaya da wasu masu hannu da shuni shi ma cikin rahamarsa Allah ya bani nasara na zama shugaban karamar hukumar Nasarawa. Kuma wani abun sha'awa da ya bani ma wanda har yanzu shi yake karfafa min gwiwa a cikin al'amura, a wannan lokaci da kafa nake yawo, banda ko mota banda ko babur ko wani abu banda shi, da kafa nake yawo duk girman Nasara da Fage da kafa na zagaye ta. Abinda nake je wajen mai shayi in gaida mutane in ce ku bani ku taimake ni, ina so na fito takara na muku alƙawari zan yi kaza haka ne ta yi. Allah cikin rahamarsa aka zo zaɓe na samu nasara. To kafin sanar da zaben shine aka yi wani abun mamaki. Na zo sakatariya ta Fage yanzu lokacin ita ce sakatariyar Nasarawa, jami'in da zai bayyana sakamakon zaben ina zaune da ni da yan mabiyana waɗanda muke ta yawo na kamfe. Muka zauna muka samu dan waje muka rabe, ga sauro ga wasu abubuwan da ta jira. Wajen karfe 1 sai jami'in zaben ya fito ya ce su waye can a duhun can, sai aka ce ai Bala ne dan takarar chairman ne na SDP. Ya zauna a cikin duhu haka, kira mun shi. Aka kira wani na zo ya ce ya kuka zauna a cikin duhu ba ku tsoron wani abu ya zo ya taba ya cin muku? Sai na ce ba komai, ina dan mun zauna dai muna dan saurari. Sai ya ce tafi gida ka je ka kwanta ka je ka huta. Sai na ce to shikenan. Kawai sai na juya, waɗanda muke tafi da suka ce ya za mu tafi in kuma kamar in zaɓi ba, na ce a haba tunda ya ce mu tafi mun bar Allah a gun mu tafiyar mu. Na tafi na je kowa ya watse muka tafi na je na kwanta ina shago na yi kwanciya ta na kama bacci. Na ma manta an ma wai zabi aka yi, kawai ina zaune sai na rika jin ana dukan kofata, sai na ji muryar mahaifina. Sai ce ya kai da kana ta bacci baka samu da yake faruwa bane? Na ce na'am. Sai ce ga kofar gida nan a cike, fita gani. Ina leƙa sai na ji ana ciyaman. To kaga ikon Allah. To da haka ni duk wani abu a siyasa baya damuna, ba na ɗaukan komai da zafi domin na yarda ba mai yi sai Allah. Masha Allah. Rahama jagoran da lokacin da dan takara ya motsa musamman jihar Kano, yan takarkaru sun zo da yawa domin nuna manufofinsu da Allah ya ba su dama za su ke so su aiwatarwa al'ummar Kano. Cikin jam'iyyar ka ta SDP ba sabo jam'iyya ba ce. Gaskiya ne. Babbar jam'iyya ce a Najeriya wadda ta kafa abubuwa daban-daban. Gaskiya ne. Idan Allah ya arama wannan kujerar ta jihar Kano, wani tanadi aka wa al'ummar jihar Kano? To na farko dai kafin in faɗi tanadin da ƙudurin da nake da shi akan al'ummar jihar Kano, kar a manta bayan gama chairman dina na rike wasu ofisoshi na jam'iyyu, na yi GDM, na yi da haka dai duk mun ta fama har aka zo PDP, har duk aka yi ta wannan gwagwarmayar duka ne. Daga baya 2011 Allah cikin ramarsa Dr. Rabi Musa ya dawo a matsayin gwamnan jihar Kano, wanda aka bani kwamishina na ruwa. Alhamdulillah na iya bakin yi kamar da na yi a local government, wanda har yanzu ke alfahari da shi. Din da na zauna sai na yi alfahari da gun, kuma ina gaya mutane su koma su je su ji mu'amala ta da ma'aikatan da muka yi a gun, da kuma abin da na yi wa mutane a gun. Na riƙe ma'aikatan ruwa zuwa na alhamdulillah na samar da ruwa a jihar Kano. Na kawo ruwa cikin gari, wanda abin da aka daɗe ba a gani ba, wanda na rika bi na taka na shiga cikin gwale, na shiga cikin dala, na shiga cikin da kafa ta ina kwamishina, ina binciken ruwa, ina bin ruwa don na biyo shi daga Calawa sai in zo kan Goron Dutse in tabbatar reservoirs ɗin ya cika, sannan sai in sa a saki, sai kuma in bi shi sai in to har Sabon Gari. Haka nake da kafa nake tafiya nake ta bincika. Bayan wannan na zo na rike kwamishina na kimiyya da fasaha, ita ma ma'aikatar
kowa na ta gudunta, kuma shi suna ta complain ba kudi ba wasu abu. Ni da dama na fi son haka, yadda ba kudin na fi so a kai ni go. Allah ya taimake ni, aka dauke ni daga ma'aikatar ruwa aka kai ni kimiyyar fasaha, kuma Allah cikin rahamarsa nan da nan na juya ma'aikatar ta dawo inda ake cika, aka yi abubuwa da yawan gaske. ma aka koya yara sana'ar bal, akwai musu dinka bal, akwai musu sana'ar yin jaka, sana'ar yin chalk, sana'ar aka dai ga sana'ar abubuwa da yawan gaske. muka kuma connecting din, wato muka hada ma'aikatu da yawan gaske akan sha'anin maganar IT. To daga nan saboda amana da kuma saboda ni alhamdulillahi ba na kallon kudin al'umma a duk abin da nake, ba na kallon kudin al'umma. za ka yi mamaki sanda na bar shugaban karamar hukumar Nasarawa, wallahi Allah shi ne shahidi, ran da aka ce an dissolve in council ina, abin da nake da shi a account ina duk duniya naira 16,000, kuma karamar kuma ita ce tafi kowanne girma. Na shige ta, abin da ake samu a kudinta na shiga naira 48,000, 49,000, 50,000 kudin shiga na wannan lokacin. Amma da ina karamar hukumar sai da na samarwa da karamar hukumar naira miliyan 2 na wannan lokacin. Abin da ke samu daga grant daga gwamnatin tarayya 720,000, amma ina iya samun naira miliyan 2 a cikin karamar hukumar, kuma ba tare da matsawa talakawa ba. To duk irin waɗannan abubuwa da ya faru bayan ina kwamishina na science and tech, muka bar jam'iyyar PDP muka koma jam'iyyar APC, wanda aka baiwa jihar Kano slot na ma'ajin jam'iyya na ƙasa, wanda aka ba mai girma gwamna Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Mun je meeting council Abuja, ya nemi cewa an ba da slot na ma'aji, yana buƙatar ya ji views ɗin. Ni da aka zo kai na abin da gaya masa shine, excellency, mu nemi mai ra'ayi wanda zai tsara ra'ayinmu da darajar. Daga baya ya ba da umarni, ya ce to shikenan kowane kwamishina ya sa sunansa, ya sa sunan wani. Da aka zo kai na ni ban sa ban sa suna da ba, ban sa sunan wani ba, wanda Allah ya ba shi kenan ne na ban sa aka ba. To washe gari da muka dawo aka yi masa sunayen mutum 7, ya duba sai ga SSG na wani lokacin Rabi Suleiman Buci, ya ce masa to ai duk cikin nan babu ma'aji da za mu iya ba da jan ma'aji duk cikin guda 7 nan. sai ce to ranka yi da mutum ɗaya da nake na so in sa sunansa, amma ba na zaton za ka so ya bar Kano. sai ce waye? sai ce Balawuro. sai ce shine ma'aji. da muka dawo council ya ce to mun fidda ma'aji, wanda muka fitar mun zaɓi Bala Gwagwaro ya zama ma'ajin jam'iyyar ƙasa. daga ce in tashi in bar council in tafi in je nemi in karɓi fom don takara, kuma cikin yardar Allah na yi takara na zama ma'ajin jam'iyyar ƙasa na jam'iyyar APC. kuma alhamdulillah duk abin da zan yi na tsare daraja, tsare mutunci, tsare wasu abubuwa da sauransu din na yi. don haka ni al'amura da ake ciki na tafiyar da wato sha'ani na al'umma, ni ba bakuna ba ne. manufar da ya sa na fito yanzu ma din da na fito a take takara a cikin jam'iyyar SDP da ina son gaya maka, wallahi ban da ne takara. abin da na yarda shine abubuwa ba su tafiya daidai a jihar Kano tana cikin wani hali, al'umman jihar Kano suna cikin wani hali, babu abin da yake aiki a cikin gwamnatin jihar Kano, babu shi. abin da ke aiki a cikin gwamnatin jihar Kano sai ofisoshin masu mulkin. duk waɗannan abubuwan da ake gani, gadoji da waye, wannan gada wannan shirme ne. ai na faɗa a hirata, ba duk maganar gadoji da aka yi ba wani maganar ƙara gada a jihar Kano, duk zance ne, ba ta yi na economic value, ma'ana ba za ta samu wa Kano ba wani hanya da ba wani abin da za ta samu, ba wata hanya da za ta iya samarwa da gwamnatin jihar Kano wato kudaden shiga. kuma duk gwamnatin da ba ta da kudin shiga to ba gwamnati ba ce, wanda yanzu a halin da ake ciki a yanzu kenan. to
wani misali an ga misali Kano da Lagos kusan kamar dan juma da jima suke tafiya a wani shan a baka tattalin arziki ba yanzu ba dai a wani lokaci a baya ba a da taro wanda aka ce za a yi taro domin cewa a ga cewa harkar tattalin arziki ta tafi a tsakanin Lagos da jihar Kano amma yanzu ana ganin jihar Lagos tana ganin cewa ko da ba ta samu kudin da ke samu daga man ba za ta iya rike kanta alhamdulillah ka yi shugaban karamin hukuma ta kuma irin yadda ake samun kudin shiga har yanzu Kano tana kasa samun kudin da zai zama kudin shiga ne domin yau ayyuka ta babu hanyar idan Allah ya ara ma wannan kudi kai wani tanadi ya kawai hanyoyi za a fi domin a ga cewa mun Kano ta kamo Lagos ko kuma ta wuce to alhamdulillah ina son tabbatar maka akan cewa tsari na dama da na fito gwamnati na alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta kasance gwamnati ce ta 'yan kasuwa, gwamnati ce ta manoma, gwamnati ce ta masu sana'ar hannu, gwamnati ce ta masu sana'a na sufuri. Wa'annan yanzu kaga ana rantsar da ni zan amfani da ma'aikatar ciniki da masana'antu, zan yi amfani da ma'aikatar gona, zan yi amfani da ma'aikatar sufuri, sannan zan yi amfani da ma'aikatar muhalli. Wa'annan ma'aikatu su zan fara amfani da su a jihar Kano saboda in tada tattalin arzikin ƙasa na jihar Kano, in samarwa da jihar Kano kudaden shiga. Idan duk gwamnatin da ba ta tare da 'yan kasuwa da masu sana'a na hannu to babu gwamnati ba ta siye ba ta siyarwa. Abinda gwamnati aka sani da ita shine ta yi allocating na land, kafin wannan to da hakan idan Allah ya bani nasara, manufata shine ina da sha'awa, ina da niyyar zan gina 'yan kasuwarmu, zan tashi kasuwancinmu, zan tashi sana'ar nomanmu, zan tashi sha'ani na sufurinmu, zan kuma tashi sha'ani na wannan recycling din da ake ta yi na bololin da suke ta fama wasu abubuwa, ita ma sana'a ce. Bari ma in ka maka abin na farko, kasuwa. Idan ka tafi kasuwanninmu kaf na jihar Kano, mu da aka san mu akan kasuwanci, mu da aka san mu akan arziki, mu da ake zuwa jihar mu a zo a zauna a yi arziki a fita, yau mun waye gari harkan mu da tunanin mu da komai ya tsaya kan abinci, neman abinci, babu jarin da za mu yi kasuwancin. In ka shiga kasuwannin mu kaf za ka samu cikin kashi 100 kashi 75 'yan kanayi ne waɗanda suka suka dage akan inda za su yi surfa kansu asiri, kuma sai ka tashe su duk al'ummai idan suna a mace, ala misali suna bacci, ba abin da suke, ba inda ba su da komai, ba su da wani abin shiga, ta yaya gwamnati za ta rayu? Ita gwamnati kaska ce a jikin to ai mai jinin ai shine idan ana aiwatar da al'amura, idan arziki na yawo a cikin gari, ai nan gwamnati take raba, take samun jinin da za ta taimake, za ta samu kudin shiga a wajenta, kuma sannan ta yi wasu abubuwan da zai kuma taimaki al'umma. To misalin da na baka wannan kananan wannan mazabun guda a wannan ma'aikatun guda 4. Ma'aikata ta karshe ita ce ma'aikatar kananan hukumomi, wanda zan ba ta cin gashin kanta, kudadenta zai tafi kai tsaye, saboda a yanzu ka tafi local government din baki daya sun zama kufai. Al'umman kananan hukumomi duk shigowa cikin gari suke don neman abinci, saboda a local government din ba abin da ake, sai ka je ka tada local government sai kadangaru, sai gafiyoyi da wasu abubuwan sauransu, sai ma'aikata, sai lokacin da mutum ya ga dama yake shiga cikin karamar hukuma yake tafiya aiki, sai ko karfe 10. To da haka a halin da ake kai zan fara maka magana akan kasuwa. Kasuwan gadoji da ka kawo da na ce maka ba abin da zai haɗa da gada, yanzu da aka yi duka in ban da gada guda ɗaya da nake ganin ita ce nake ganin amfaninta, ita ce ta Sabon Gari, wanda ta wuce kasuwar Sabon Gari, ita kawai nake ganin amfaninta. Ita ma amfaninta kawai dan dai kasar kasuwa ce, an rage dan cunkoso dan waɗanda za su wuce ta sama. Wa'ancan baki daya ina so in gaya maka menene economic value ɗinsu, me suke agazawa wajen tattalin arzikin ƙasa da jihar Kano. Amma lokacin da ina zuwa nawa aka kashe akan yin su, duka in ka bi za ka samu an kashe wajen over 20 billion, wajen over 200 billion.
yanzu duk inda gwamnati ta shiga cikin al'umma, ta shiga cikin lamarin al'umma, ta investin 100 billion a kasuwanninmu, a wajen manomanmu, a wajen wasu abubuwa, cikin wata 6 ka sa wannan 100 billion din ya rika cycling, wato ma'ana ma'aikatar cinikayya da masana'antu, idan yanzu ka sa 10 billion a wajen, kai a lutin din wannan 10 billion din to 'yan kasuwa daban-daban. Misali sai ka je kasuwar Dawanau sai ka sa 1 billion a wajen, sai ka nemi 'yan kasuwar, wato 'yan kungiyoyi na kasuwar Dawanau, ka ce su je su accessin din form da zaka bayar daga ma'aikatar cinikayya da masana'antu. Suka je suka karɓo form, kai buɗe musu account da sunan kasuwar Dawanau, ka sa musu 1 billion. Ka buɗe account da sunan kasuwar Kantin Kwari, ka sa musu 1 billion. Ka buɗe kasuwar Wambai, ka sa musu 500 million. Ka je kasuwar Sabon Gari, ka sa musu 1 billion. Misali fa nake baka da sunaye da wato da accounts ɗinsu. Kai creating din form wanda kowanne kungiya na wannan kasuwar za su je su accessing din wannan form din a wannan ma'aikatar su karbo, domin su baiwa 'yan kasuwar da suke kasuwar, wanda zai iya karban naira 100,000, zai karbi 200,000, wanda zai iya karban 300,000 har zuwa miliyan 10 shine maximum, shine wato karshe. An gane ko? To wannan kudin da ka sa 1 billion ala misali a kasuwar Kwari, zai rika wannan kudin za su rika circulating ne a kasuwar Kwari kawai, a tsakanin 'yan kasuwar Kwari. Dan kasuwar Sabon Gari ba zai shigo nan ba, dan kasuwar Dawanau ba zai shigo nan ba, dan Wambai ba zai zo nan ba. Kuma su 'yan kungiyar sun san 'yan kasuwar da suke kasuwanci a gun. Da haka duk wani mutumin da kamar mu 'yan siyasa, ka san mafi yawanci abin da ake ta faman yi, sai a ce za a yi empowerment, sai a ɗebo iyalanmu sai a ba su empowerment. Haka ake ko a tsohon gwamnatin da kai na wanne tsohon gwamnatin da a tsohon gwamnatin da ne ba haka aka yi ba. Empowerment da aka yi ba haka aka yi ba, amma yanzu empowerment da ake yi mafi yawanci za ga iyalan mutane, iyalan wasu da suke cikin gwamnatin suke. Da haka ina son karasa wannan don ka gane concept din abin na yadda za a yi a turn din economy din. Idan ka bawa su 'yan kasuwar wannan damar, suka cike form, suka nemi 'yan kasuwa 'yan uwansu suka ba su wannan forms din domin su yi accessing din wannan 1 billion da aka ajiye a wannan kasuwar. To duk wanda zai ciki zai karbi wannan form din ya sa details ɗinsa da account number ɗinsa da BVN ɗinsa komai, sannan zai tafi unguwarsa zai je ya kai wa mai unguwa. Shi yasa nake so a gwamnati na so in dawo da al'amura na wato shugabannin kasa wato na gargajiya, saboda suna daga cikin wanda za su taimaka mana wajen maganar security, suna daga cikin wanda za su taimaka mana wajen maganar tafiyar da al'amuranmu na hurɗanmu da wato ba da kuɗaɗen gwamnati da al'umma. Tunda kuɗin zan bayar ba wai kyauta bane, karka ce za ka yi access ne kyauta, a bashi za a ba da shi, bashi za a ba wa duk ɗan kasuwa, amma babu ruwa. In ka ɗau naira 100,000 muke expecting ka biya, ko ba lokaci ɗaya ba, za ka rika biya a hankali. Idan 1 million ka ɗauka za ka rika biya a hankali, 1 million muke expecting za ka biya. To don haka idan wanda suka yi accessing suka karɓi wannan 1 billion ɗin da ke cikin kasuwar, sai aka samu 'yan kasuwar da suka karba, amma za ka je wajen mai unguwar ka yi ascertain ɗinka, wato ma'ana ya zama garanto ɗinka na cewa wane kaza da ya kawo form, ni mai unguwa wane kaza na yarda wane kaza mazaunin unguwata ne, kuma ɗan kasuwa ne a wannan kasuwar. Don haka idan wannan bashi na yarda a bashi, idan bai biya ba ni zan biya, shi zai tsaya masa. To kaga iyayen ƙasa mutane wanda suke buƙatar a zauna lafiya, suke da buƙatar ci gaban al'ummansu. Da haka duk wani mutum wanda ya zamanto ba wanda yake da wato ba a yakilin mutum bane, wanda yake da buƙatar ci gaban kansa, to ba samu hannu ba. ta wani rabin misali Kano Allah ya huda mata kasa ce shafar da noma da abin
da shafi tattalin arziki. Marigayi Alhaji Audu Bako ya yi ayyuka ya ware wurare da kan ganin cewa Kano an tsara ta za ta ci kusan ba ma Najeriya ba da wasu ƙasashe na Afirka. Allah ya hore Kano abin da shafi da madamai na ruwa da kusan sai dai a kalle su don wani abu. Duk shekara idan aka zo damuna ta zo ana samun ambaliya na tafiya da amfanin mutane ya zama cewa ainihin amfanin da shi mutane. Idan Allah ya bai baka dama ka samu wani kujera ta gwamnati wani tanadi ya kawo harkar noma domin a dora daga wannan abubuwan da gwamnati suke da wani harkar noma. To abu biyu ne ko uku. Na farko da malamanmu suna buƙatar a yashe su, ashe ki kawo ambaliya da yawan sun ciko kuma Allah yana muna samun ruwa kamar wannan damunar da ta gabata an samu ruwa, Allah ya ba mu ruwa amma kuma saboda dam din sun ciko aka samu ambaliya. Amma idan ka yashe su wanda gwamnati za ta iya siyo mashin din da za su iya yashe wannan damomin nan, gwamnati za ta iya wannan. Idan aka yashe sannan su kuma manoman da suke noman mafi yawancinsu ba su da arzikin da za su yi noma, ba su da shi. Noma ke na ci da ƙarfi, in banda ma ana samun intervention na World Bank da sauransu wanda ake ba mutane a ce ka yi noman, idan ka yi noman kuma ka zo ka ba da abin da ka noma da shi za ka biya. To gwamnati na kamar yadda na yi wa 'yan kasuwa haka zan ma manoma, shi yasa na ce muka Ministry of Agric za mu ajiye kuɗi a Ministry of Agric wanda manoma dukkan manomanmu na jihar Kano za su yi accessing su ma da form ta kungiya, saboda idan ka saki kuɗi na gwamnati ɗauka za a yi kuɗin banza ne, wani ma zuwa zai da gangan ya karɓa don kawai je kashi. To amma shi yasa na kawo na ɗan giggin da kungiya ta manoman ko ta 'yan kasuwa, sannan da kuma dukkaninsu sai sun koma gidajensu unguwanninsu wajen masu unguwanni. To idan ka ba wa manomi jari na noma, alal misali ka ba shi naira 500,000 ko miliyan ɗaya, shi ma duk abin da ake magana da ai takin zamani ne ko ba ka wani, duk abin da ake ai magana ce ta chemicals na insecticides na kashe kwari da kuma kashe ciyawa ko ba ka wani. Abin da yake kawo koma baya akan wajen maganar sha'anin noman, mafi yawan manoman na karkara noma suke na ci da ƙarfi, za su je su ci gaba da cira, babu kuɗin da za su yi taki, babu kuma ƙasar ta riga ta saba da takin zamani yanzu ba irin da ba sanda muka ciyar da Najeriya, sanda muka ba Najeriya kuɗi da ake noma da fartanya da garma, ake kuma ɗebo kashin awaki ake kaiwa ake zuba a matsayin taki, kuma a hakan muka samar da dalar gyada a jihar Kano, muka samar da auduga a jihar Kano, aka samar da kirgi, aka samar da karo a jihar Kano wanda ta taimakawa Najeriya da ginuwar Lagos da kuma gina wannan refineries da ake takama da su na maganin mai. Jihar Kano tana daga cikin jihar da ta taimakawa Najeriya wajen gina ta, saboda a wannan lokaci Allah mana arziki a nan ake nan gyada take, nan ake ɗiban gyada ake fita da shi kasashen waje. To don haka idan ka tallafa manomi da jari ka bashi to ina tabbatar maka a wannan shekarar za ga abin da za ga yadda noma zai kasance. Ai mafi duka noman da ake ta yi za ka ga noma ne na neman abinci illa nadaran, amma babban abu dai shine yadda za mu tashi 'yan kasuwa haka za mu tashi manoma, kuma sai bayan mun tashe su, idan muka tashe su muka ba su bashi jari za su rika biya a wata. To kaga misalin nake so in yi, a wata wanda muka bashi naira miliyan 1 a kasuwa za mu yi expecting din sai kawo mana naira 50,000 a wata. Muna kawo naira 50,000 a wannan watan, muna bin sa naira 950 da haka zai rika biya. To inda aka yi accessing aka kwashe
naira biliyan 1 in ka bi da ƙanana da sauransu da manya za a iya dawa da naira miliyan 50 a wata. Idan aka kawo naira miliyan 50 din nan waɗanda kuma ba su samu ba su ma sai su kwasa. Zan ajiye wannan kuɗaɗe ne su rika cycling, za su rika cycling ne a kowane kasuwa har ƙananan kasuwanninmu na ƙauyuka duk wanda za mu kai musu miliyan 10, wanda za mu ba su miliyan 20, wanda za mu ba su miliyan 50, duk za a yi wannan. Kuma bashi nan da ake wannan gado ne da aka je aka karɓo bashin, ai ma za mu iya zuwa mu nemo bashin ba su sukan mu nemo bashin don mu tashi al'umma, saboda sai ka tashi al'umma. Idan ka tashi 'yan kasuwa, ka tashi manoma, ka tashi masunta, ka tashi masu sana'ar hannu, ka tashi waɗanda suke da 'yan taksi, 'yan adai sau da wasu abubuwa duk ka tashe su, saboda yanzu za ka samu yara ko kuma magidanta kusan 5 akan adai sau ɗaya. Tuna ganin suna neman abincin don su tallafa wa iyalansu. Masu kallon mu shirin ga fili ga mai doki ke zo muku kai tsaye daga nan farin cikin al'umma Rahama Talabishin, inda kuke iya kallon wannan shiri a akwatin talabishin ɗinku da ma waɗanda suke iya tozali da wannan shiri a shafinmu na Rahama Facebook, wanda shirin ya karɓi bakuncin ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, wato Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa. Kun ji mu da shi a zango na farko, musamman inda ya fara ya zayyana wasu daga cikin manufofinsa, wanda kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ƙara bashi dama domin ya ƙara faɗaɗa musamman wasu daga cikin manufofi da zai cimma, musamman abin da ya danganci harkokin matasa da kiwon lafiya da sha'ani na ruwan sha, wanda kuma za mu ba ku dama domin ku shigo ku ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. A dakace mu. Turƙashi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a yau, Rahama Atipo, daga karkara, wasan dambe da sauransu. Ko dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ko da rai ko babu rai ne naki ne, na yo sadaukarwar jiki ba wanki ne, ci har da sha indai da ke duk gaibu ne. Zan ɓata sa'o'i kumbar sana'o'i, sunana Isa Ai. Tuno alkawari ko an kai ni kabari, zana yawaita zikiri da ambato na shi'iri. Ku ci gaba da sauraro da kuma kallon zafafan shirye-shirye na gidan Rahama TV. Ina ba mu kullum zuciya. Wuce ka raba da ni da kai, na ya anniyar zama da kai, babu mai raba muni da kai, kai na ba mu kullum zuciya. Kamar yadda nake kalla a kowane lokaci domin nishadantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Rahama TV, farin cikin al'umma. kallon mu barkanmu da hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu, shirin ga fili ga mai doki ya zo mu kai tsaye da kanan Rahama Talabishin farin cikin al'umma, inda muka karbi bakuncin dan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa. Ku ji mu da shi a zango na farko na shirin, wanda kuma mun kara za mu ci gaba da shi a zango na biyu. Kazalika zango ne da za mu ba ku dama ku shigo domin tambaya ko karin haske, musamman kan manufofin da ya ƙudiri niyyar idan Allah ya bashi wannan kujera zai zartar da su domin al'ummar jihar Kano. Kwanan nan an gabatar da muhawara, sai dai kusan abin da mutane suke ta tambaya shi ne ba a ga fuskarka ba a wannan muhawara, wannan wadda aka gabatar a jami'ar Bayero ta na BBC kenan. Eto ai ba ni zan gaici kaina ba. Sanda daga bidiyon abubuwan daga ba na cikin waɗanda aka gayyata, na nemi correspondence na nan jihar Kano, na tambaye shi akan ba gayyace ni ba, kuma ban ga
me dalili na dan takara, kuma duk waɗanda suke takarar nan zan iya cewa ba fina suka yi ba. Ya ce ai abu ne wanda aka takaita sai da ya haƙuri kaza ba da wani cikakken abu. Na ce to shikenan dan uwana his excellency Malam Ibrahim Khalil da sauransu su injiniya Bashir da duk ba gaishe mu ba, ai muna dan dama wanda ba gaita ba. To amma ni inda nake kallon abun shine ina son ku 'yan jarida ku rika kokari kuna wato balance, domin idan da gaske ne kuma BBC tana buƙatar wato da gaske take da sai ta gayyace mu, ma za ta raba mu ne in ta ce mun yawa, in za ta raba abin kwana biyu ne, wannan su zo kamar yadda muka yi a gidan Mubayya House. Kaga abin da biyu ke da wanda suka initiative na wannan taron, ai kaga sun yi daidai, raba biyu suka yi, wanda kuma abin da muka expecting BBC ta mana kenan, amma ba ta yi ba, sai ta ce ai takaitawa ne. To ta yaya za a yi ka ɗauko 'yan takara a cikin mutum 8 ko 9 ka ɗauko guda 4 ko 5 ka bar sauran? Ina sauran manufan wa'ancan fa? Kasancewa ko wa'ancan da ka bari manufofinsu da kuma aƙidar su ita ta daidai da Kano? Ai ba daidai ba ne. Kaga ba a mutanen Kano adalci ba, ba mana adalci ba. Don haka muna fatan za su canza ko kuma za su iya sa wani lokaci su yi mana, mu da ba su yi ba, su ba mu damar mu in dai da gaske suke. To bari dawo kan ci gaba saboda ya kamata a ringa matasa wato damamaki ana dama da sassun gwamnati. An ta yi wannan yunkuri tun daga kafar gwamnati sun wani damar demokuraɗiyya zuwa ne, amma har yanzu dai matasa suna koka cewa ba fa a ba su damar da ya kamata a ba su san dama. Idan ka samu wannan dama, wani tanadi aka wannan wato matasan domin su ma aka irin damar da suke da su da gudunmu da su ba a gwamnatin ka. To kafin zo kan maganar matasa, ina so in sauka akan wancan abin da wancan tsarin da dauko, domin ban kai karshe ba wani ba zai fahimta ba. Da na ce zan bayar da ba suka ga 'yan kasuwa da manoma, ina so in tashi 'yan kasuwa da manoma da sauransu da masu sana'ar hannu don in sama wa jihar Kano kuɗin shiga. Sai wajen na gaya maka na ce zan ajiye ya rika cycling wannan kuɗin, idan aka kawo miliyan 50 wanda bai dauka ba zai dauka, kaga sun karu, haka za a rika yi har mu ba da irin shekara ko shekara 2. To wa'annan mutane da al'umman da muka tasa aka ba su jari suke, to kaga a wani lokaci gwamnati na expecting samar da kuɗin shiga a wajensu, wanda a halin da ake ciki a yanzu ba mai biyan wani abu ga gwamnati, kuma ga muna da yawa. Ana magana Kano mun kai miliyan 20, amma yawan mu an ce yawan al'umma arziki ne, amma ba mu amfani da arzikin, ba mu samun arzikin. Don haka waɗanda muka tasa za su rika biyan 'yan haraji ga gwamnati, da wannan harajin da za mu tara shine kuma za mu rika amfani mu sake sauƙaƙa musu rayuwarsu, mu ba su ilimi, mu ba 'ya'yansu ilimi kyauta, wanda kamar yadda mu muka ci gajiya, mu ma haka aka ba mu ilimi kyauta gwamnatin baya, wato shugabanmu na baya aka ba mu sha'anin lafiya kyauta shugabanmu na baya, saboda adalci. Wato dora za ka yi musamman akan tsarin ilimi kyauta kenan, kamar yadda waɗanda gwamnatocin da suka shiga wannan kyauta ake yi yanzu. Ilimin da ake a jihar Kano kyauta ake yi, ga yaran mu nan da yawa suna tafaman yawo sun zube suna ta shan kwayoyi akan titi, saboda an kawo wani tsari, wani abin da ake kira qualifying, ana ta zubar da 'yan talakawa, saboda in aka zubar aka ce a soke ta zan wannan for sure, wannan soke qualifying zai. Mu san da muka yi ilimin tantance ba kai. Ai babban abin da ke faruwa shine iyaye su iya ciyar da 'ya'yansu, su iya ba su wato tarbiyya, su ba su abubuwan da suke bukata. Ai yaro yanzu ka tafi irin kasashe irin su China da suka fi mu yawa, kana jin ana maganar abinci, kana jin ana maganar makaranta, kana jin ana maganar asibiti ko maganar hawa ko abin hawa ko maganar muhalli, ai sun wuce duk wannan. To don haka sai ka tashi al'umma, sannan za ka iya samar da gwamnatin da za ta iya samun abin da za ta shiga cikin rayuwa ta al'umma. Wani magana ke ta ilimi a jihar Kano, an gama makarantu 2 da suka yi fice
na wato kimiyya da fasaha da aka yi tun a baya, kuma wannan sun taimaka wajen samar da gogogin ma'aikatar da shafi kimiyya da fasaha da likitoci da wasu abu suna yi yanzu, amma yanzu gudan wannan kamar ba sa shi ne nake tambaya da kai nake tambaya na abubuwan wani tanadi kai dan a cewa wannan abin na baya wato ba su dauki professional field ba. Alal misali likita is a professional field. Yanzu wanda ya karanta Islamic studies ko kuma ya karanta Hausa ko ya karanta English ko ya karanta maths da wasu abubuwa, ai kaga mafi yawanci yanzu ne suke wahala, sai ga sun gama karatun ba su sami inda za su shiga ba. To ina da niyyar ta ma'aikatar sufuri in introducing din issue na maganar board nan da ake yi, mu ba da bashin jari da za a je a sayi motoci graduate din maimakon su zauna kafin a ce an samu aiki su rika dan samun abin da suke na board din nan. Kana gida za ka sa ta app ɗinka ta waya ka kirawo ka kai ka inda za su kai ka ɗauka, ba wanda ya san taxi ce ba wutanti. To haka ya magana matasa a gurguje tsaye ne lokaci za matasan mafi yawancinsu da kaga ana neglecting ɗinsu shine muna samun shugabanni ne waɗanda ba su da adalci, sun fi sa matasan akan hanyar ƙwayoyi da hanyar banga, wato da kuma hanyar su kare su kuma matasan sun kasa ganewa. Yanzu misali shanin bol a yanzu a duniya wasu har jiragen sama suke da shi yan bal. Gwamnatin injiniya Rabi Musa Kwankwaso ta kafa institution na koyar da al'amura na bol, yanzu ya wajen yake da wajen an inganta wajen ya tafi, matasan mu nawa ne yanzu za su samu abin yi. Filayen ba da ake dan wasanni ake dan motsa jikin da wasu abu sauransu yanzu bi ake ana ta sassarewa ana rabawa. Na kenan za ka inganta harkar wasanni na matasa sosai kuwa. To saboda yanayi na lokaci tambaya biyu nake son yi sai kuma mu koma gurin Nura kana kuma mu buɗe layi. Akwai tambaya da ta farko da musamman jihar Kano a shimfiɗar ka yi magana cewa abubuwa da sun lalace. A baya ka rike ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Kano, wanda kuma a yanzu ana ganin harkar ruwan sha ta zama kowa ya nemi mafita. Yes, in kana bukatar ruwa sai dai ko kai bohol ko makamancin wani kudiri kake da shi musamman idan ka samu wannan dama za ka bunkasa abin da ya danganci ma'aikatar ruwa wanda an san ka kware a wannan bangaren. Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu da zan rufe shi ne ka rike ma'aikatar da ta danganci kimiyya da fasaha, science and technology. Yanzu duniya ta faɗaɗa, ci gaban da aka samu a duniya shine mafi akasarin tattalin arziki da ake da shi ya koma kan harkar kimiyya da fasaha da kuma hanyoyin sadarwa na zamani. Ga kuma matasa da yawa yawanci duk suna da kwarewa akan abin da ya danganci na'ura mai kwakwalwa da abubuwa. Shi ma wani yunkuri kake za ka yi musamman gurin bunƙasa harka abin da ya danganci kimiyya da fasaha? Duk ka zauna a waɗannan ma'aikatu. To na farko dai gidan ruwa, idan Allah ya bani nasarar samun wannan zaɓe ko kuma wani kujera ta gwamnan jihar Kano, zan gayyato masana al'amura na ruwa, zan gayyato su. Ba mu da su ƙwararru. A'a sauraka ji, ai investors zan gayyato wanda za su sa hannun jari a ciki, wanda za mu zo mu sake reticulating din jihar Kano, mu sake
wato pipe da ya zagaya jihar Kano cikin birnin jihar Kano za mu sake za a haƙe wannan a sake binne sababbi, wanda wa'annan sababbin da za a binna za a jona wa kowanne gida pipe din na ruwa. Akwai dan ƙaran da za su shiga wanda za su shiga cikin gidaje. Idan kai reticulating ka jona, kai kuma prepaid metering da kowane gida zai samu mita, ko kango ne aka zo za a wuce ta gabansa za a jona masa wannan prepaid meter din, a sa pipe ya shiga cikin kangon a binne wannan pipe din, amma duk lokacin da aka ce an zo za a gina gidan to za a yi amfani da wannan, za a haƙe wannan pipe din, ruwa akwai mita a wannan kangon, za a ci gaba da amfani da shi. Idan ba ka yi reticulating din jihar Kano ba to ba za ka samu ruwa ba. Ruwan dams din da muke da su akwai ruwa amma babban abin da ke faruwa shine in ka sako ruwan, mafi yawanci pipes din da suke binne a ƙasa da ya zagaye gari duk ya rubi, wani wajen ya toshe, don haka za ga har ma wato za ga ruwan sai ka sake shi sai ga diverting ya wani wajen. Don haka sai in kai reticulating in jihar Kano ka sa prepaid metering, wa'annan waɗanda suka zo suka sa hannun jari a cikin wannan reticulating din, in ka sa prepaid meter a nan za su yi recouping din kudin su, a nan za su ba ko kwabo na gwamnatin jihar Kano. To wannan rabar kafin ka rusa ɗaya tambaya ta, ina ganin za mu koma gurin masu saurari da karshe sai mu baka dama sai ka daura. A basu kallon mu za mu dawo gare ku duba da yanayi na lokaci, musamman akwai waɗanda suke ta ƙoƙarin kiraye-kiraye domin ba da tasu gudunmawa cikin wannan shiri, wanda kuma lambar da take a bisa akwatin talabijin ɗinku za ku iya kiran mu akan lambar waya 0800 32 32 33 61. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, da muke magana? Sunana Ibrahim As-Salafi. Ibrahim As-Salafi da kaina? Daga karamar hukumar Ungogo. To Malam Ibrahim As-Salafi ga dan takarar gwamna inuwar jam'iyyar SDP Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa. Yawwa, muna masa fatan alkhairi kuma muna addu'a ubangiji Allah ya kaddara shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, musamman yadda muka ji manufofi kyawawa wanda aka rasa irin su tun tale-tale a jihar Kano, wanda muna fata da yardar Allah in aka zama gwamnan jihar Kano, da yardar ubangiji jihar Kano za ta samu babban tagomashin da a shekaru 30 ba a same shi ba a jihar Kano. Mun gode sosai Malam Ibrahim As-Salafi daga Ungogo. Yawwa, ina godiya Allah. Wannan rabo kaji Ibrahim As-Salafi daga karamar hukumar Ungogo. Muna godiya. Akwai sakonni wannan ya ce Real Gali Salisu ya ce muna bayan ka insha Allah ya baka gwamnan jihar Kano da yarda Allah. Sako daga Gali Salisu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sai ka dan daga murya. Ina jin. To da muke magana kuma da kaina? Ina daga murya yanzu haka. To da muke magana? Yana da magana da Labaran Muhammad Saminu. Labaran Muhammad Saminu da kaina? Hello? To Labaran sai dai ka sake buguwa ba majinka. Assalamu alaikum. To da muke magana? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, da muke magana? Kana magana da Ishaku Muhammad Baffa daga Tsamiya. Daga Tsamiya. To ga Honorable Bala. Me tambayar ka? Muna wa Honorable fatan alkhairi. To Honorable na. Muna jin kyawawan. Muna tare da kai. Allah tabbatar masa rukunan jihar Kano. Muna wa Honorable fatan alkhairi. To muna godiya. Yawa. Assalamu alaikum. To ga wani ma Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa for Kano State Governorship. Shi ma fatan alkhairi yake maka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
wa alaikum salam. Kuna magana da ina wa mai girma ɗan takarar gwamna barka da zuwa. To yana jin ka. Yana jin ka. Wannan barka da zuwa yake maka babu tambaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke magana? Kana magana da Ali daga Shanonu. To mala Ali daga Shanonu. To menene tambayar ka? Tambaya ta ko kuma godiya ne na farko dai wannan dan takara ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda manufofinsa da manufofi ne masu kyau. Kuma manufofi ne na ci gaba. Kuma da in takarar gwamna ni da nake jin program ban taba jin dan takarar gwamna da yake da manufofi irin na wannan bawan Allah ba. Daga Alhaji Bala Muhammad Gogorwa. Ubangiji Allah ya tabbatar mai da wannan kujerar da a hannunsa. Kuma yadda yake da wannan manufofin Allah ya sa idan ya samu dama Allah ya riko da hannayensa ya tabbatar mai da abin da ke cikin zuciyarsa. Saboda duka a matsayinsa na kubangi kana jin maganganun sa kasan kubangi ne na dan siyasa. To muna godiya baka faɗi sunanka ba. A daga Shanonu ko? Wannan in yi hudu ya sake hudu kuma ya tafi shugaban ƙasar Najeriya. Yawwa ina kowa fatan alkhairi. To muna godiya. Ana rabu ka ji dan mutum Shanonu. Bana neman shugaban kasa. In Kano ta gyaru sai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yau kai ne mai na kusan ukun karshe a gurguje? Muna nan daga nan tudun wajen dan gadi. To masha Allah. Muna gwamnan fatan alkhairi. Takarar da yake nema. Ubangiji Allah ya sa gama lafiya, Allah ya sauke shi gida lafiya. Ko muna jin daɗin shirin da yake a gidajen. To masha Allah. Masha Allah. To bara mu dau waya ta bin karshe sai kuma mu dawo mu ji da me za a karkare mana. Saboda yanayi na lokaci. Akwai Zainab Ismail Usman yace yana maka fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi ga mai girma dan takarar gwamna kuma Allah ya baka kujerar jihar Kano da kai Ismail Usman Isa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To a gurguje da wa muke magana? Kuna magana da Alhaji Bala daga nan garin Fatakol. To Alhaji Bala daga Fatakol. Ina muku fatan alkhairi kuma ina dan takara. Ina kuma dan takara fatan alkhairi Allah ya bada nasara. To muna godiya dan mutan Rivers. Sai mu yi na karshe sai mu karkare. Assalamu alaikum. To nura ban sani ba kafin duba da yanayi na lokaci ga miya na karshe. Assalamu alaikum. To da muke magana? Hello? Wa alaikum salam. Kai ne mai na karshe da kaina? Sunana Bala Gurgu daga Nasarawa local government. To Bala Gurgu daga Nasarawa. Ina ma dan takarar da fatan alkhairi. Ubangiji ya Allah ka ba mu nasara a wannan abu da kake. Kuma wannan manzo da ke faɗa Allah ya tabbatar mana da alkhairi da alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode. To masha Allah. Wannan kusan bifin minti uku suka rage mana ban mu karkare shirin. Na san akwai tambaya da kai na maganar Ministry of Science and Tech wanda a yanzu an yi scrapping ɗinta kuma amma ni ana rantsa da ni zan dawo da ita saboda na farko yanzu muna wato duniyar tana kan tafin hannu kuma Ministry na Science and Tech ma'aikata ce wacce take da mother ministry a federal government ban ga dalilin da yasa za a soke ta ba kamata ya ma a bata a inganta ta zamanto ta zama kamar mother ministry na ma'aikatu da suke na jihar Kano saboda waje ne da ake abubuwa da ya shafi kimiyya da fasaha to don haka kamar yadda concept din da aka gina
informatics, inda za a rika baiwa waɗanda suke neman ilimi da ya shafi kwamfuta, ilimi da ya shafi na'ura. Wannan makarantar an gina ta yin don wannan, amma in ka tafi a yanzu babu abin da ake abin. Kuma ni ina kwamishina har London na je na yi signing din memorandum of understanding tsakaninmu da wata jami'a da ta daɗe a duniya akan sha'anin maganar kimiyyar fasaha, wanda su ne za su zo su rika kamar kula da wannan makarantar, su rika shirya mata jarabawa da sauransu. Amma duk wannan abin ya zama in vain, wanda hal da ake ciki a yanzu makarantar tana nan a hanyar kura da aka gina ta ba amfani da ita. Da haka wajen sha'anin wannan lalle kam idan Allah ya bani nasara na dawo, to zan dawo da wannan ma'aikatar, kuma zan karfafe ta saboda baiwa musamman matasan dama waɗanda suka Allah ya ba su fikira akan al'amura na kimiyya da fasaha. Ina kwamishina da muka kai yaran mu Uganda, a cikin 200 da muka kai mutum kusa su 50 suka samu first class, 50. Saboda Allah ya ba mu ilimi, muna da yara waɗanda suke da fikira da ilimi, waɗanda kuma iyayensu ba masu ƙarfi ba ne. To don haka wato wannan ma'aikata in Allah ya da zan dawo a wannan muna barin ma'aikatar sai magana kuma ta mutu. Ta akwai yara da yawa da suke da fikira. Kwanan daga wani yaro ya kirkiri robot. Duk irin wannan ma'aikatar ita ya kamata wato ya kasance tana existing, wanda za ta ba da kofar yaran mu su rika tasowa. Yanzu ka tafi ƙasar China, duk abin da ake za ga mafi yawanci masu ƙananan shekaru ne, yara ne. Tunura yanzu za a kira so wani mana ma fata alheri samun dama da aka halittu wannan tattauna to ban sani ba ne ne sakonka na karshe. To sakona na karshe da na ce zan baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, saboda ina so in rage cunkoson da ake a cikin jihar Kano. Ƙananan hukumomi a yanzu sun zama kufai, ba abin da ake a cikinsu. Kuma muna da iyayenmu mata, ina da ƙuduri idan na bawa 'yan kasuwa da sauransu wato bashin jari, to iyayenmu mata kuma da suke gida su kuma zan ba su wato jari kyauta daga ƙananan hukumominsu na naira 50,000. Amma akwai fom da za mu bayar wanda za a cike, za a yi da alƙawari tsakaninmu da su. Sai mata su sha kura mun sa sosai kuwa za su cike, saboda mace idan ka bata jarin naira 50,000 da take gida, to tana da imani da tausayin da za ta iya taimaka a yanta, za ta iya taimaka kanta, za ta iya taimaka al'umma. To masha Allah, honorable muna godiya mutuka bisa yadda aka shigo cikin wannan shiri na ga fili ga mai doki, aka zayyana manufofi domin al'umma su kalli manufofin kuma su duba abin da za su yi musamman a ranar zafi. Mun gode sosai da yan tawagar taka. Ni ma na gode kwarai da gaske. Masu kallon mu a madadin wato dan takarar shugabancin dan takarar wato gwamna ilo jam'iyyar SDP honorable Bala Muhammad Gogarwa, da dukkan wanda suka yi masa rakiya, da kuma abokin gabatarwa wato Nura Abubakar Musa, da dukkan wanda suka yi da wani wannan shirya zo ga akwatin talabishin ɗinku. Ni da na jagoranci shirin Zaradin Manar Jawo ke muku fatan alkai. Ku biyo mai dan Allah ya kai mu ranar Laraba inda za ku ji mu dauke da wani dan takarar. Assalamu alaikum.